Assalamu alaikum. Da Allah ku yi sharing kin video na domin kowa ya gane ta insha Allah. Ku yi like ta, ba za ta musa favori. Kuna gani ga sunan maza sun sha wuya. Haraka ta yi zahi sun aje makamai. Amma ban ce duka wai ya ta'adda sun aje makamai. A'a. An kace cikin jihar Manaka waɗanda a kusa ga Nijar duka sun zo sun ba da kanun su waɗanda an kashe mayan su shekaran jiya duka sun zo sun ba da kanun su sun aje makamai. Ba a hari ko guda nawa ne don ban ba ku samkin mutum nawa ne ko gudan ta'adda nawa ne ban sani ba da ba me an ce sun zo sun ba da kanun su da ikon mariyo kenan da Allah ku yi share kin video na ku yi like ta insha Allah ga sabon kawon kina ne duk wanda ya gani ni bisa gare shi abonin kina shi azabu sa favori shi pataji insha Allah domin zan dinga kawo muku labaru sabi kala bisa ga kawo insha Allah don wancan kawon kina babba ya samu musal ina gaida ku ciao muna tare.